Wassalamu ala nabi Mustafa wa ba yawa musulmi hutubar ma yau tana magana ne akan abin da ya shafi shekarar musulunci. Yawa mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine garkuwa ko abin da yake kage ko kange ka daga kowace irin fitina, kuma shi yake tseratar da mutum daga halaka. Shi yasa Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya sa mashi mafita daga kowane irin halin da ya samu kanshi, ya kuma ba shi arziki ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, yau gashi muna juma'a ta farko a farawar shekarar musulunci. Ga mu mun yi ban kwana da shekarar da ta gabata, muna fuskantar shekarar gaba, shekarar musulunci. Da haka haƙƙi ne ga kowane mutum mai hankali yawa kansa tambaya, da wani irin aiki ka yi bankwana da wata shekarar? Shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Da wani irin ayyuka na alheri za ka fuskanci shekara mai zuwa? Da haka yan uwa, wajibi na farko da mutum ya kamata ya yi lissafi, ya kalli abin mamakin yadda shekarar nan ta wuce da gaugawa. Kai ka ce kamar jiya ne muke shirin shekarar nan ta 1446, yanzu gashi ta kare har mun shiga da 47. Ya subhanallah, mu diba yanda shekara take gudu, ta zama kamar yan watanni, kamar yadda wata ya zama kamar yan sati, satin ya zama kamar kwana guda biyu. Wannan abin da yake nuna mana shine gaugawar karewar kwanukanmu a yau. Shekarunmu a yanzu da gaugawa suke tafiya. Wannan kuma yana nuna mana daga alamun tashin alkiyama, yanda wuni yake sauri da gaugawa, dare haka yake sauri, kowanne yana neman ɗan uwan shi ba kakkautawa. Wannan shi kadai aya ne ga dukkan mutumin da yake hankali. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace ka buga musu misali ya Rasulullah, ita wannan rayuwar ta duniya kamar ruwan da ke sauka ne daga sama. Idan an saukar ruwa kamar da bakin ƙwarya, bayan 'yan kwanakai za ka ga ƙasa ta ɗauki kore shar, abin burgewa. Amma al'ayyamu al'ayyam, bayan 'yan watanni sai ka ga da an ɗauke ruwan sama, wannan ciyawa da take koriya ta zama wata iri, sannan har iska tana ɗaukanta. Ya ishe mu 'yan uwa abin lura, abin da ya faru a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sayyidina Umar ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tarda annabi yana kwance akan tabarma wanda ake tada ita karabno, ba san ko an gane ba, tabarmar kaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, zababban halittu wanda shine fiyayyen halitta, ya fi ma kowane annabi da manzo, amma sai gashi yana kwance akan tabarma. Da ya tashi ya zauna, ka san irin wannan tabarma in ka kwanta ka dade, kana tashi in dai ba riga a jikinka za a gami, za a ga zanen tabarman a jikinka. Sai da Umar ya ga zanen tabarman nan a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tausayi ya kama shi, ya ce ya Rasulullah, ai da ka yarda da ya kamata mu nemo maka shimfiɗa wanda tafi wannan kada ka kwanci a kanta. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ina ni ina duniya, ina ni ina duniya, misali na da wannan duniya kamar misalin mutumin da ke tafiya ne a cikin lokacin zafi, yana kan abin hawa a tsakiyar sahara ga zafi, sai ya tar da wata inuwa lunkum, sai ya dan tsaya ya yada zango karkashin inuwar, ko sabka bai yi ba, ya dan huta kuma ya yi gaba. Ya ce haka rayuwa ta take da duniya. Annabi Nuhu alaihi salam shine yafi kowa daɗewa a cikin tarihin duniya, wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bada labarin cewa falabisa fihim alfasanati illa 50 aman, ya zauna cikin mutane shi yana wa'azi, da'awa kadai wa'azi shekara 50 ne babu, wa'azi kadai shekara 950 yayi yana yi, banda sauran shekarunsa. Ai ka san dai ba nan da aka haife shi ya fara ba, wannan annabi Isa ne kadai yake da wannan. Ina shekarun da ya kafin wa'azi, ina kuma na bayan wa'azi, wanda ya tsaya ya kera bato. To shi aka tambaya annabi Nuhu alaihi salam bayan ya gama rayuwar shi, ita wannan duniyar ya ka ganta? Ya ce kamar gida ne mai kofa biyu, na shiga ta wannan kofar, na wata ta wancan kofar, haka ɗauki duniya gaba ɗaya. Wannan ke nuna
bayan Allah na gari ba sa ɗaukan duniya wani abu, suna ɗaukan ta wani ɗan guri ne da suka zo su ɗan yi wani aiki su wuce. Haka duk wanda ya ɗauki duniya gurin zama to kai can shi ya taɓe ya yi asara, domin ita ba ta iya aurenka ta dawoma da kai, nan da nan za ta sake ka ta auri wani. Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yarda ya ce ga duniya nan ta juya da baya a guje mu kuma muna binta, a lokacin da lahira ta fuskanto mu ita ma tana bin mu, wato tana fuskantar mu a guje. Duniyar ita ta juya da baya ne, ita kuma lahira fa ta fuskanto mu ne ita ma a guje, kamar da duniya ta juya a guje. sai na ce amma kowanne a cikinsu yana da 'ya'ya. Duniya tana da 'yan duniya, lahira tana da 'yan lahira. Sai ya ce to ku yi kokari ku zamanto 'yan lahira, kar ku zamanto 'yan duniya. Ka san kowa aka ce wannan mutum dan duniya ne, ai ka san dai ba mutumin kirki bane. Da aka yi kokari ka zama daga cikin 'yan lahira, ma'ana kowane lokaci tunaninka ya koma zuwa ga abin da zaka girba gobe alkiyama. Allah ya dukan Imamun Nawawi Allah mishi rahama ya ce lallai Allah yana da waɗansu bayi masu hankali, su ne wanda suka wa duniya suke uku saboda jin tsoron fitinarta. Sun kalli duniya da idan basira yayin da suka gane cewa ita wannan duniyar ba wata unguwa ba ce wanda mutum zai dawoma a ciki, ko da ya yi gida shikenan sai suka ɗauke ta a matsayin wani teku ce ita duniyar gaba ɗaya. Sai suka yi riko da ayyuka na gari a matsayin bato, wanda sun zo ne da batokinsu za su haye teku, mana ayyukansu na alheri suka zo su yi don su wuce wannan duniyar mai karewa. Da haka yan uwa musulmi, ɗan kasuwa yakan tsewa yi lissafi bayan shekara me ya samu me ya yi asara. Haka ya kamata kowane mutum daga cikinmu kullum ya rika tsewa yana wa kanshi lissafi, kamar yadda shekarar nan ta wuce wani ayyukan alheri na gabatar, waɗansu laifuka ne tsakanin da ubangiji na don in tuba. Shi yasa Allah ya ce ya ku muminai ku ji tsoron Allah, kowannen ku ya diba ya rika lissafi da karan kansa ya ga me ya aikata saboda gobe, ba gobe asabar ba, gobe lahira. Yace ku ji tsoron Allah, ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ba ku labari ne dangane da abin da ku aikata. Sai na Umar Allah ya kara masa yarda kullun yana magana kamar haka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku rika wa kanku hisabi gabanin a muku. Duk mutumin da baya wa kanshi hisabi yana jira sai a kiyama a mashi hisabi to wallahi ya halaka. Ka rika tsayawa kana wa kanka lissafi, kana kidaya ɗaya bayan ɗaya me ka aikata na alkhairi, me ka aikata a bangare guda na sharri. Ka yi farin ciki da murna da gamdakatarkin da Allah ya maka ayyukan alheri da yawa, kuma ka yi tuba da istighfari akan abin da kai na kurakure. Shi yasa sai na Umar yake cewa ku rika wa kanku hisabi gabanin a muku hisabi, ku rika wa kanku aro a sakeli tun gabanin ba auna ayyukanku ba. Sannan ku rika ainihin bujurowa a cikin zuciyarku da tunaninku da ayyukanku, yau mai izin turaduna la ta kafa miku kafiya, ranar za a bujiro da ku gaban Allah, kowa ya zo gaban Allah ya yi tsaye, ga kai ga zatin Allah ga ayyukan da ka aikata, kuma kana jiran Allah maɗaukakin sarki ya yi maka tambaya ɗaya bayan ɗaya ka ba da amsa, kuma ka wa kanka hisabi. Da haka yan uwa masu girma, Imam Ibn Qayyim Allah mashi rahama yake bayani akan mutum ya rika wa kanshi hisabi. Abu na farko shine hisabi na farko ka rika bincike dangane da abubuwa na furilla, haƙoƙi da ke kanka, yaya sallaka, yaya azuminka, in ka da dukiya ya ka hutu zakka ko baka hudda ba, ya iyalin da suke gidanka ka kula da rayuwarsu da addininsu da duk abin da ya dace, yaya haƙoƙin da ke tsakaninka da uwayenka ka sauke wannan nauyin, yaya haƙƙin makwabtanka, yaya abokanka da kake mu'amala da su ka ba su haƙƙinsu ko ka zalunce su, duk wani ya daga cikin mahasabtin nafs. Ka rika tsaya ɗaya bayan ɗaya kana lissafi alaƙarka da mutane, zaluncin su kai ko adalci ka musu. Ka rika diba alaƙarka da ma'aifanka ka ba su haƙƙinsu, ka diba alaƙarka da makwabta ka biya haƙƙin makwabtaka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wallahi la yumin, wallahi la yumin. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku, sabai suka ce wane ne wanda bai imani ba, yace man la yuminu jaruhu bawa'iqahu, mutumin da makwabcin shi ba bai amincewa sharrinsa ba, makwabcinsa ba bai yarda da shi, yana ga zai iya cutar da shi, wannan kaman bai imani bane. Manzo Allah sai da rantsuwa su uku
ka rika wa kanka bincike, kana daga cikin wanda manzo Allah ya rantse ba su da imani sakamakon rashin bada haƙƙin makotaka, ko kuma a kai ka bada haƙƙin makotaka. Duk wani abin da ka san wajibi ne da farilla to ka rika tambayar kanka da kanka, idan kaga kayi daidai to alhamdulillah ka ci gaba, idan kaga akwai kurakure akan mu'amalarka da wannan wanda na zana da ma wanda ba mu zana ba to yi kokari ka gyara kafin mutuwa ta same ka. To shi yasa wannan shehun malami yace ya daga cikin yi wa kai hisabi bincike akan farilla da wajibi. Idan ka gano ka tauye wani abu na farilla yi kokari ka cika, idan ka gano ka kuskure akan wani abu yi kokari ka daidaita, kuma ka rika diba ababai bangare guda wanda Allah ya hana. Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza. Shin wannan abin da Allah ya hana wanne ne ka aikata, wanne ne baka aikata ba? In ka aikata waɗansu daga cikin su sai ka tuba zuwa ga Allah, kuma ka yi istighfari, sai ka yi ayyuka kyawawa wanda za su shafe maka wannan zunubin. Wannan yana daga cikin yi wa kai hisabi. Ya daga cikin yi wa kai hisabi yan uwa, mayar da haƙƙi ga wanda aka zalunta. In ka san akwai haƙƙin mutum a kanka, yi ƙoƙari ka biya shi tun gabanin wata ranar da ba a biyan haƙƙi da dukiya, ba a biya da kuɗi, za a biya haƙƙi ne da ayyukan ka kyawawa. Duk mutumin da ka zalunta a duniya ya sani ko bai sani ba, a ranar alkiyama lokacin da kake buƙatar ƙarin lada don ka shiga aljanna zai zo ya yi tsaye gaban zatin Allah. Allah hudda mana haƙƙi na akan wannan, sai Allah ya diba cikin ibada ka karɓaɓɓiya mai kyau sai a meka masa. Shi yasa manzon Allah ya ce wa sahabbai, ko kun san wane ne matsiyaci? A tadruna mal muflis fi ummati, waye matsiyaci a cikin al'umma ta? kun san suka ce mun san shi muna, wanda baya da kuɗi baya da kadara. Yace boga da waye matsiyaci ba? Mutumin da ya zo da sallah karɓaɓɓiya, azumi karɓaɓɓiya, duk ayyuka na wajibat yayi kuma Allah ya karɓa. Ba wanda ba a karɓa ba, wanda an karɓa. Matsalar da aka samu, ya ma wancan ƙarya, ya ma wancan kazafi, ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi zalunci ga al'umma da yawa. A ranar alkiyama a tsaye da shiga banzatin Allah, ga tarin ladansa mai yawa kamar zai shiga aljanna, amma wannan ya fito a ɗauki lada a bashi, wannan ya zo a ɗauki lada a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya fana hasanatihi, har ladan shi ya kare da ya gama biyan haƙoƙin mutane da ya cuta a duniya ba. Yanzu shi kenan wani ma ya zo ya ce ya Allah ne ma akwai haƙƙi na a kansa, ladan shi ya kare, sai a ɗauko zunubin wa'anda ya zalunta a ɗora masa. Annabi ce sai a tura ke shi zuwa ga wuta. Allah ya kare mu. Da haka ƴan uwa mu daina zalunci. Allah da kanshi yake cewa inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman, ni na haramtawa kaina zalunci a karan kaina, ba na zaluntar bayina. Sannan kuma na sanya ku a tsakankanin ku bayi, ku zalunci junanku ko da wasa haramun ne. Da haka kada ku yi. Da haka ba mafi asara ranar kiyama kamar da mutumin da zai je da ayyukan alkhairi kuma ya zalunci al'umma. Allah ya kare mu. Da haka zalunci nan kuma nau'i iri daban-daban ne. Kowa ya san irin wanda yake to YouTube ya fasa. Idan har mutumin da ka zalunta haƙƙin nashi zaka iya mayar mishi, to ka mayar mishi. In ba za ka iya mayar mishi to ka tuba zuwa ga Allah, ka yi addu'a, ka roki Allah madaukakin sarki. Allah cikin faralarci, Allah mawadaci ne, sai ya bashi wani abu daga cikin lada, kai kuma ya gafarta ma. Don haka ƴan uwa mu yi kokari mu wakan mu hisabi. A wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo karshe, sai ya ce idan Allah ya kai mu shekara ta gaba, za mu yi azumin 9 mu hada da 10, saboda mi duk wata ibadar da yahudu suke annabi yana so mu saba musu. Sai ya ce to in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi ranar 9 ko ranar 10. Allahu akbar. Allah ya karɓi rayuwar manzo Allah bai kai shekara ba sallallahu alaihi wasallam. Tun daga ran nan sahabbai suka ɗauki wannan azumin tasu'a 9 ga wannan wata a matsayin sunna. Ba abin da ya tabbata a musulunci in banda azumi ranar 9 da 10 ko kuma azumin kowace rana a cikin wannan watan. Amma duk wani abin da za a yi shirme ne. Wani sallar cika ciki a yi cikin ka ta aka yi kasashe kashi 3 ma a musulunci. Kashi guda na abinci, kashi guda na abin sha, kashi guda na mi na numfashi. Kuma a ce wa in baka cika cikin ka ba za a cika ma da wuta. Kai ka san wannan hudubar shedanci. Ba wani ruwan alkafara, ba wani bebe almuharram, duk waɗannan abubuwan bid'o'i ne aka kirkiro, ma anzalallahu biha min sultan, da ma sauran waɗanda mu bayyana ba. Abin da ya kamata ya uwa mu musulmi ne, addini mu addini ne na tsari, addini ne wanda yake cikakken addini, baya buƙatar ƙari daga waje. Mu takaito akan abin da ya tabbata cikin alkur'ani da sunna, wallahi ya ishe mu. Duk wani abin da yake bai tabbata a cikin wannan ba, zaman mu lafiya tsakanin mu da ubangiji shine mu yi watsi da shi, mu kama wanda ya tabbata a cikin alkur'ani da sunna. Wannan shine sakon da muke isawa zuwa ga kowane musulmi. Yan uwa musulmi, yan uwa imani, mu sani cewa azumin ranar 9 da 10 ya tabbata a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowanne daga cikin mu yayi tunani, kowa yayi tunani, ni in tuna ku tuna, kowa ya tuno, ko ba gane ba,
kowa daga yanzu ya tuna nawa daga cikin waɗanda ka sani a cikin shekarar baya yanzu sun mutu. Wani ya mutu a accident, wani ya mutu a rashin lafiya, wani ya mutu ba a ma san menene dalilin mutuwarsa, kawai an wayi gari babu shi. Kowa ya tuna nawa ka sani. To kai da Allah ya sanya rayuwarka ta kai yanzu, kana tsammanin zaka dawo a duniya? Kana tsammanin Allah ya fi son ka sama da wayancan? Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza wa bal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowane mai rai sai ya dandana mutuwa. Duk wanda gani a nan gurin fasinja ne na lahira, lokaci kawai ake jira, ba wanda ya san ranar da zai mutu kuma. Da haka mu wa wannan mutuwar tanadi. Allah yana cikawa kowa abin da ya aikata ne ranar tashin alkiyama, wanda Allah ya mai gamdakatar, ya mai gidar dogo, ya aiwatar da ayyukan alkhairi, ya mutu cikin yarda Allah da rahamar Allah, ya shiga aljanna shi kadai ne ya rabauta. Wannan rayuwar ta duniya da kuke gani babu abin da ke cikin ta illa dan abin tabawa kadan wanda kuma yake rudar da mutane. Kai mutum ya dauki duniya wani abu. Da kowace rana ka rika wa kanka shiri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga daga cikin sahabbai yace idza amsaita fala tantazir sabah, da an yi marece da kai karka samu tabbacin kafin da sahe kana nan. Da yawa za a yi marece da su lahiya laukan gari ya waye sun mutu. Haka idan aka waye gari da kai ka bar lissawa kanka cikin wanda da marece suna da fa'a. Da yawa sun tashi lamun lafiya da safe, an yi gaishe da su, an yi kari, an yi ban kwana da su, sun tafi gurin aiki ko sun tafi kasuwa kafin marece sun kwana cikin kabari. Da haka kai baka san yaushe zaka mutu ba, a kowane lokaci ka zamanto cikin shiri. Menene shine shirin mutuwa? Tuba zuwa ga Allah, neman gafarar Allah, ba da haƙoƙi ga waɗanda ka san ka zalunta, sannan da neman Allah maɗaukakin sarki ya yarda da kai a duk lokacin da mutuwa ta same ka cika da imani. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cika da imani, Allah ka shirya da mu shiriya wanda take tabbatacce shiriwa. Yan uwa masu girma, wallahi mu sani cewa rayuwar nan da muke gani ba komai bace. Kar mutum ya ɗauki wannan rayuwa a nan gaba zai ji daɗi. In kana tsammanin za ka ji daɗi a nan gaba to ka yaudar kanka. Duk wani abin da kake nema don ka ji daɗi aikin banza kake yi. Ka nemi abu don ka yi ibada, don ka yi addini kaɗai shine zaman ka lafiya. Amma daɗi a nan gaba wallahi komai Allah ya mallaka maka, mulki ne, ilimi ne, sarauta ne, komai magana jin daɗi fa ya ƙare a yanzu. Labari mai daɗi ma ba za ka je balle kai ka ji daɗi. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya shirya da mu tafarki madaidaici. Allah ɗauka addinin musulunci da musulmi. Allah saukar da damana mai albarka. Shugabanninmu Allah ka shirya mana da su. Allah ka tsora su a kan hanyar daidai. Ka nuna musu kurakurai ka ba su ikon gyarawa. Allah ka tsora su a kan hanya madaidaiciya. Idan shugabanni suka shiri mun shiri, in su lalace to mun lalace. Da haka Allah ka shirya mana da su. Allah muna roƙonka ka zauna ƙasar mu lafiya. Makiya ƙasar mu na cikin gida da na waje Allah ka san su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Fadan da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'il, ya Allah muna roƙonka ka sa wannan fada ya zama ci gaba ga addinin musulunci. Allah ka ba musulunci rinjaya kan kafirci. Umu ila salatukum yarhamukumullah.